gamo wani kirayi na ne dan damo tun da na ce na sa rigar aro suke bina wacce na gada ma sai na ciro su ka zama yi na in girgiro abin da yake kai na in zakuro ko na labe kai na in takuro ina kallo sun shiga riga ta sai zanzaro sai suka ce hanya ta labaro ko na duro ko kuma in gangaro na riga Allah wa abin dogaro suna kallo yadda iri kai har ta kawo ku ina tura mina alquran ba karan mun da kudade ba ina ba gar kamu ba ko wanda itace ne kasa alquran ya nazo tsaya